Aku mai bakin magana a yau, mana zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana a yau da magana a yau. Sunan sako na Hansile ka gidan kowa, ya ma suka ce kai kogo sai da hayaki. Kai ka ji wai kai kogo sai da hayaki. Dan wazo yar wayaki, ke ko me yasa kike son bata wayanki? Menene silar gurbacewan tunaninki? Menene yasa kike son fita jerin yaran kirki? Ko ki manta gobe ke ce uwa, in wani ya ba daidai ba ke zaki sawa, a gun yayanki fa ke zaki zama garkuwa. So kike yayanki su kasa abun arziki, su ne nan da can ko da yaushe yawon bariki. Tambaya nake yarwa, ki bani amsa faɗi ina ji yarwa. Wa alaikum salam.